Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a yau a wannan sabon bidiyon. Dama na zo ne in sanar da ku wani sabon update da kamfanin YouTube suka saki. Kamfanin YouTube ga mai YouTube channel kenan. Duk wani mai YouTube channel zai iya shiga ta cikin application ɗin YouTube ɗin shi, ba ruwan shi da shiga cikin Chrome browser ko kuma YouTube Studio domin ya duba aikin shi da ya saka a YouTube. Kamfanin YouTube sun yi sabon update na 2022. Insha Allahu za mu shiga cikin bidiyon domin in nuna muku wannan update da kamfanin YouTube suka saki. Za ka ga komai da komai, ba ruwanka da wani buƙatan wani YouTube Studio. Mu shiga domin a mu fara bidiyon. Kamar yadda muka alƙawarta, za mu nuna muku wannan update ɗin da kamfanin YouTube suka saki sabo. Sai mu shiga mu je cikin manhajar mu ta YouTube. Yawwa, sai mu shiga cikin manhajar ta YouTube. Yawwa, sai ka zo ka taɓa akan alamar YouTube ɗinka. Sai mu jira shi yanzu ya buɗe. Mu jira shi ya gama loading domin ya buɗe mana. Amma in baka samu ka subscribe, baka samu ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa yanda za a riƙa sanar da kai bidiyoyin mu da zarar mun ɗora. Idan baka iya danna alamar subscribe ba, za ka zo ƙasa bidiyo ne kamar haka, sai ka taɓa bidiyo haka, sai ka jira shi ya buɗe, bayan ka jira shi ya buɗe, sai ka taɓa alamar wannan subscribe haka, sai ka taɓa mana alamar ƙararrawa kamar haka. Yawwa, mun gode. Mu shiga domin mu fara bidiyo. Da farko za ka fara zuwa alamar cikin YouTube Studio ɗinka, wannan kenan, alamar wannan mai ɗan mutum nan, sai ka taɓa nan, sai ka taɓa YouTube channel ɗin nan ɗin kenan, sai ka taɓa. Da ka taɓa za ka ɗan jira shi ya maka searching ya buɗe. Yawwa, bayan ya maka searching sai ka taɓa nan, za ka taɓa ba ABC ɗin nan gurin, sai ka taɓa. Bayan ka jira shi ya buɗe, sai ka yau gashi nan kana gani. Nan muna da viewers, mutum 25. Nan gashi yawan kallon bidiyon ka da aka yi na awa 5. Nan kuma subscribers guda 1, alamar wannan channel ɗin sabuwar channel ce kenan. A bidiyoyinmu da muka ɗora bayan mun je abin nan, ga sauran bayanai akan duka dai. In ma kana so ka shiga cikin YouTube Studio ɗinka dai, sai ka taɓa akan nan. Mu gode da kallon bidiyon mu da kuka yi, ku ci gaba da kasancewa da Arewa Daily TV.